sarki guda gwanin mulki, ba wanda ya san ka ilahu baka da shariki. Allahu ƙara tsaya min na wake jan zaki, sayyidul kauni rasul sahibin sirri. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, Allahu ƙara salati ga sahibin nuri, sayyidul wara al-muqtar da hazin nuri. Kasa da alai da sahabu duka kan tsari, da auliya waliyansa masu alkhairi. Ya shehu Ahmad Tijjani shugaban duka, uban Habibu wallahi kanka ban shakka. Ya shehu yarje in gan shi da haka kanka, a koda yaushe da burin ganin ka sajjari. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, ya shehu barhama in ya su sahibin sirri. Barhama ni dai kallon ka ne nake buri, a koda yaushe da zancen ka ne abun fari. Barhama yarje kaulatan nake buri. Kowa da nasa gwanin nawa babu tamkari, ya shaga na barhama jirgin ka ne yake tahi. A cikin ka ne nisa babu wani mai sharhi, da zai gaya mini in barka ya fi alkhairi. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, kowa da tasa uwaitawa babu tamkarta. Tinin gidan girma Fadimar tuna binta, wallahi duk wanda ya so ki za ya bambanta. Ike nake so kaunar ki ce cikar buri. Salamu alaika cikakken mutum abun fari, salamu alaika na farkon isa cikar tsari. Rasulu da ba mun kai kadai nake buri, ka taimaka min kullum na gan kasar jari. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, mai kyau da girma wallahi babu tamkarka. Mai gidana kai ne kadai a matsayinka, mai gidana kaunar ka ne muke kuka, rashin ganin ka hawaye yake ta tasiri. Rasulu wanda yake san kama ina san shi, duk wanda ya ƙi ka Rasulu ba na ƙaunar shi. Nisan ka kullum shi ne a rai yake tashi, in babu kai a rayuwa babu tasiri. Mai gidana ƙaunar ka ce cikon buri, kullum da burin in ganka ne nake tashi. Sai dai fa kullum zunubi gare ni ke tashi, ka yaye dukkan kunci gare ni zuljahi. Ka ce wa Allah kullum ya bani alkhairi. Masoyi kullum burin sai ga masoyin shi, ko saurayi na san ya kalli budurwar shi. Balle Rasulu kowa yana so ya kalle shi, mai kyau da ƙayatarwa ne sahibin sirri. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, mai adon kore da fari gwanin sallah, mai hirami kore Rasulu sallallah. Duk wanda ya so ka Rasulu baya yin illa, ka taimaka min kaunar ka ce cikar buri. Rasulu kaunar ka tana ta sani in zauce, idan ina tafiya sai na ji ina zance. Sai in ji wasu sun ce wai akan ka na zauce, jinin Quraishawa ba Hashime abul khairi. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, mai haske kai ake kira daha. Dan Larabawa mai kyan cikin su ne jaha, kai ne ka haskaka Larabawa su kai sa'a. Salu alaika daha sahibin sirri. Ya mai gidan Bilal mai gidan Abu Zarri, ya mai gidan Hashim mai gidan Abu Bakari, ya mai gidan Umar mai gidan su Zunnuri, ya mai gidan Haidar Ali sahibin sirri. Mai gidana kaunar ka ce cikon buri, ni ka ishan hujja da har gurin Allah. In za a ɗaurai na ka zo na ganka dan Allah, ko mutuwa na yi a kai ni gun ka sallalla. Na dinga kallon ka Rasulu har cikin kabari.
Muhammad anan zan dan dakata amin uzuri ba ilimi kuna san ka ne ya sa shiri ka amshi aikin nan dan isar Abubakari ladan aba umma ta yabi ta har kabari mai gida na kaunar ka ce tukon buri sai dai suwa kun Ahmad Tijani Maulaya abban Habibu dan Sayyida Mardiya ya shehu Tijani akan ka bana gajiya Allah ka tashe na Tijaniya alkhairi sannan na tashi a fairar barhama kaulaha na tashi a cikin masu la ilaha illallah dan faira masu kiran Muhammad Rasulallah Allahu Allah la ilaha illallah mai gida na kaunar ka ce tukon buri kan da'irar ɗaibat shu'ara ya tsara kun tari illallah masu ji ku saurara ni Ibrahim mai san Rasul na tsara ni babu komai a raina sai san Rasulallah sallu alaika aya sahibul munajati wa alihi wa sahabbai wa Fatima binta wa auliya wa ulama masu kyan saiti da shaihana Usman mai kiran Rasulallah mai gida na kaunar ka ce tukun buri mai gida na kaunar